Barkanku da zuwa Shakallo TV. A labaran namu za ku ji cewa An yi garkuwa da babban jami'in gwamnatin jihar Nasarawa. 'yan bindiga sun yi garkuwa da babban sakataren gwamnatin jihar Nasarawa da ke arewacin Najeriya. Maharan sun yi ta harba-harba a iska kafin su shiga gidan Jibrin Giza da ke lafiya babban birnin jihar Nasarawa da ke arewacin Najeriya da misalin karfe 12:30 na dare. Sannan suka tafi da shi inda ba a sani ba, a cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Bola Lange. Kafafen yada labarai na cikin gida sun rawaito kwamishinan 'yan sandan jihar na cewa jami'an rundunar sun kaddamar da bincike domin kama waɗanda suka yi garkuwa da jami'in gwamnatin. Jihar Nasarawa da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya na cikin jihohin da ke da iyaka da birnin tarayyar ƙasar Abuja, kuma ta sha fama da rikicin manoma da makiyaya. Yawaitan ayyukan masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa a jihohin da ke makwabtaka da Abuja na yawan jefa mazauna musamman matafiya cikin damuwa. Sai dai ya zuwa wannan lokaci babu labari ko an tuntuɓi iyalan jami'in da kuma bayani game da inda yake. Ku kasance da Shakallo TV a koda yaushe, sai ku danna alamar subscribe domin samun labarai koda yaushe.